الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم مسلمي gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai albarka na Masjidil Ikhlas da ke nan unguwar Sharaɗa a birnin Kano Dabo, Najeriya. Yau 21 ga watan Safar shekara ta 1448 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yinin 4 ga watan 8 shekara ta 2026 miladiya. Mun saba haɗuwa a wannan majalisi domin karatun Alƙur'ani da tafsirinsa, amma sai muka yi kicin da babban kamu. Na yi niyyar dama yau zan yi muku ba zata ne, ba tare da na sanar da kowa ba, kawai sai dai kun gani ana yi. عبد الرحمن الشيخ الإمام الداعية أحمد يوسف برونتي yau ga babban yaya a majalisar. Hakika muna farin ciki da wannan bakunta na alkhairi da mala ya kawo mana a wannan ziyara. Wato, ku ya kuri ku zauna. Wato, za mu ta mala wannan majalisi shi ne majalisin da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci na Jami'ul Ikhlas. Akwai sauran darussa da ake gabatarwa a cikin kwanaki na mako. Alhamdulillah, wannan gari na Kano gari ne da Allah ya wa albarka ta ɓangarori daban-daban. Mu dai kan a namu ɓangaren na da'awa ta sunna, wannan garin yana matsayin jagora ne har yanzu a arewacin Najeriya. Fara karatun da na yi a wannan gari ya sa na tabbatar da cewa lallai kanan damu ce komai ka zo da shi an bika. A tabbatar kai shaida ne duk lokacin da ka zo garin nan kana gani yadda mutane ke kaunar ka kamar za su cinye. To ba kai din ne suke kauna ba, sunnar manzon Allah. Yadda ka ga mutane sun cika a nan, ban sanar da kowa cewa zan zo da kai ba. Yadda kake gani ake cika a nan a lokacin karatu, kai ka ce sallar juma'a ne da ciki da waje da ko'ina. Ballantana kuma lokacin darussan malaminmu Profesa Muhammad Sani Umar. Duk inda ka je wuraren karatuttuka na malamai na sunna haka za ka gani. Kano Allah ya kara mata albarka.
Kano Allah ya kara mata jagora. Mun yadda mu iyayenmu ne. Kafa ta malam ina amfani da wannan dama a madadinka in yi maraba da wasu manyan bakinmu da suka zo, musamman kuma babban bakonmu Alhaji Muftar Abu Ishaq, wanda shi ne babban mai masaukinmu a Paris a ƙasar Faransa. Kun zo tare da shi, amma da yake ba su san shi ba sai suka ture shi, ba su san sun ture babban capacity. Alhaji Muftar, alheranka wallahi sai dai mu maka addu'a kawai. Allah ya maka sakayya da alkhairi. Yau din nan ya zo saboda ya samu halartar wannan karatu, kuma kun sani cewa duk wata harka ta mu idan ta tashi muna abota da shi zai zo nan, sannan duk inda muka je a turai sai bar inda yake ya bi mu da shi da Abu Islam, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan tare da shi akwai Dr. Aliyu, shi kuma ɗaya daga cikin masu masaukinmu a Alkahira ta Masar, shi ma ga shi nan yana tare da Abu Ishaq. Banda kuma sauran manyan baki da nake gani, wanda na san ba za su so in nuna su ba, Allah dai ya saka musu da alkhairi. Ta fata malam ba zan ja majalisin nan da yawa ba, yau majalisin na ka. Ni ma ban san me za ka faɗa ba, kuma ba zan gaya maka me za ka faɗa ba. Duk abin da ka faɗa karɓar da insha Allah. In ka ga dama kujerar da nake zaune a kan ta kujerar alarama ne in ta ka fasa. In ka ga dama ka ja bakin ka fasa farinka. Ana yi daidaita harshenka da daidaita zukatanmu mu saurare ka mu karɓi abin da za ka faɗa mana da gaskiya, da tara mu gaba ɗaya akan tafarki madaidaici. تفضل مشكورا ماجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna tare da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan farfajiya na Masjidul Ikhlas tare da waɗannan fuskoki masu albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya rayuwar ku albarka, Allah ya shiga cikin lamarin. Ina godiya ma ɗan uwa Amini
shehi na Professor Mansur Isa Yalwa, wadda abokin rayuwa abokin tafiya. Jagorori da shugabanni da dukkan 'yan uwa da muke tare da su a wannan farfajiya, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Ina so na ja hankalinmu game da manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce. Shi ne kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ribar da za mu ci a rayuwa domin samun rayuwa ta har abada shi ne kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Manufar da ta sa Allah ya halicce mu, manufar da ta sa Allah ya aiko dukkan manzanninsa zuwa ga al'ummominsu, manufar da ta sa Allah ya halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai shi ne domin a kaɗaita shi da bauta. Wannan shi ne mafi girman al'amari da ke kan ɗan adam, mutum ne ko mace. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi Mu'az, ya ce mishi tadari ma haqqul lahi ala al-ibad wa haqqul ibadi ala Allah. Ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani haƙƙi da suka cancanta a matsayin cancanta a wajen Allah, sai dai Allah cikin falalarsa yakan ba su wani haƙƙi ya ce haƙƙinsu ne idan sun tsare abu kaza. Amma sai ce Allah da manzonsa su ne mafi sani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce haqqul lahi ala al-ibadi an ya'budu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine bayi su bauta mishi shi kaɗansa ba tare da sun mishi tarayya da komai ba. Sai ce wa haƙƙun ibadi ala Allah, haƙƙin bayi akan Allah sai ce Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Shi kuma ba zai azabtar da wadda bai mishi tarayya da komai ba. Wato sirri, ‘yan uwana masu albarka, sirri da yake bayan musulunci, sirri da yake bayan musulunci, sirri na samun rahamar Allah da tsira daga azabar Allah shi ne tauhidi. Sirrin musulunci duk abin da yake abin tsoro ne ka guje mishi ka tsira shi ne ka tsare tauhidi. Duk abin da yake rahama ne ka cin mishi ka riske shi shi ne ka tsare tauhidi. Idan hakkin Allah ya kukuta, hakkin Allah ya samu, yakan ce maka afuwa a kan duk taɓargazarka, ya ce wala ubali bai dame ni ba. Ka kwana ka tashi da sanin akwai makoma bayan wannan rayuwa. Bayan ka gama aikinka na ofis, akwai wata rayuwa. Bayan ka gama harkokin kasuwanci, akwai wata rayuwa. Bayan ka gama sana'arka, akwai wata rayuwa. Bayan rayuwarka da ‘ya'yanka da matanka da ‘yan uwanka, akwai wata rayuwa. Wacce rayuwar ita ce rayuwa ta gaskiya da gaskiya. Wa inna daral akhirata lahiya al-haywan. Allah ya ce rayuwar lahira ita ce rayuwar gaskiya da gaskiya. Lokan da alamu, Allah ce ina da mutane da su sani. Idan aka zo ba wa mutum kalmar shahada, abin da kake lakana shi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, na shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Sai a ce to mutum ya san musulmi. Wato musulunci an gina shi ne akan kaɗaita Allah da bauta, shaidawa Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, manzon Allah ne.
idan mutum ya karɓi wannan sai a ce to ya san musulmi. Idan ka kalli musulunci, abin da aka yi shimfiɗa da sunan addinin musulunci aka yi tauhidi ne. Duk abin da aka ɗora kan wani abu ba a kan tauhidi ba, wannan abun ba zai amfani ma abocinsa ba ranar alkiyama. Ba zai hana shi dawwama a wuta ba. Ba zai hana shi gamuwa da mummunan hisabi ba. Duk abin da mutum ya kira kan tauhidi, to wannan abun yakan zan karɓaɓɓe a wajen Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba, Allah ya ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Inda za a tambaye ka, me hikimar, me dalilin da ya sa Allah ya ƙera ni kuma ya ƙera ka da ‘ya'yanka da iyalanka da al'ummar duka mutane da aljan, shi ne don mu kaɗaita shi da bauta. Idan ka tsare wannan, ka tsare manufar zuwar ka duniya kuma ka zaunar da kanka lafiya. Idan ba ka tsare wannan ba, ka ɓata lokacinka a duniya kuma lokacinka zai ɓaci a lahira. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba, Allah ya ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Ban halicci aljan da mutum ba, Allah ya ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Ka duba dukkan manzanni, idan Allah ya tada su zuwa ga al'ummominsu, laqad arsalna nuhan ila qaumi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Duk manzon da ya sake ma al'ummarsa, jawabin farko da yake zuwa da shi gare su shine aikin ku kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya kuma bayan Allah. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru afala tattaqun. Wa ila thamud akhahum salih قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. duk manzon da ya so ma al'ummarsa, duk manzon da ya sake ma al'ummarsa, jawabin da yake fara isar musu shine ku kaɗaita Allah da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Malam idan wannan gabar aka samu matsala, sallolinka da azuminka ba za su fitar da kai. Sadakokinka, hajjinka, umuranka ba zai fitar da kai. Wannan shine abu na farko da aka gina musulunci a kai, kuma ya san mafi girman haƙƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora shi akan bayi. Idan bayi sun tsare, so sun tsare kaso mafi yawa na abin da Allah ke bukata a wajensu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ranar da Allah ya rantsar da shi a matsayin manzo, lokacin da ya fito daga Madiyan, ya yi kicibis da wannan wuta da take ci a wadin Tuwa. Ya ce iyalansa ku jira ni bari in ce, ko in samo bayani game da hanyar da za mu bi da sun bata a hanya, ko kuma ɗauko mana bakin wuta mu zo mu ci ɗumi kafin gari ya waye mu san yadda za mu. Falamma ataka nudiya ya Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Yana isowa wannan wadi, falamma ataka nudiya sai aka kira shi, ya Musa, aka ce mishi ya Musa, inni ana rabbuka, ni da nake maganar nan da kai ne ubangiji. A suratun nan da yace innani ana Allah da kake ci, yace ni da nake magana da kai ni ne Allah. Fakhla'na alayka, ka cire takalman ka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa, kana wannan wadi na tuwa mai sarki. Wa ana ikhtartuka fastami lima yuha, ni na zaɓe ka
inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fasami lima yuha, yace ka tsaya ka ci abin da za a maka ba. Sai yace mishi innani ana Allah, ni din nan ne Allah, la ilaha illa ana, ba abin bauta da gaskiya sai ni. Wannan shine jawabin farko da Allah ya maka Annabi Musa. Fasami lima yuha, yace ka saurari abin da za a ma wani, kai san ka ci sakon da zan baka. Abu na farko, innani ana Allah, la ilaha illa ana, ni ne Allah, ba abin bauta da gaskiya sai ni, fa'budni, ka bauta mini, wa aqimi salata da zikiri, ka tsaya da sallah don tunani da ambato. Sai ya ci gaba da bashi duk sakonnin da ya bashi. Dukkan wani manzo da zai zo ya yi magana da mutanensa, abu na farko da yake gaya musu shine kaɗaita Allah da bauta. Bauta hakki ne na Allah shi kaɗansa. Ba a bauta ma wani koma bayan Allah. Ba a bauta ma wani koma bayan Allah. Ka dubi kira na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda yayi da'awar. Ba shi ba, har sahabbansa in ya ɗaga su zuwa waɗansu wurare su yi kira, yakan ce musu falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Idan farkon abin da za mu kira su shine shiddawa ba abin bauta da gaskiya sai. ‘Yan uwana masu albarka, a nan bannin yake, a nan liƙin yake. Idan baka fahimci wannan ba, baka gane wannan ba, baka fahimci wannan ba, baka yi aiki da wannan ba, za ka yi ta rufe ƙofar karɓar wace. La ilaha illallah. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Duk wani sirri na musulunci, nasara a musulunci, galabar samun nasara a musulunci, kaiwa zuwa ga tudun mun tsira a musulunci, wallahi shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kadaita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da biyayya, domin shine dan aikin Allah. To abu na biyu shine da yawan mutanenmu abin da suka gajiya wajen riskarsa shine bauta ma Allah, akan tukufa wajen bautan Allah, amma kaɗaita shi da bautan ba tare da shigar da wani ba, to anan akan sami tasiri. Ko kuma juyar da wani nau'i na bauta zuwa ga wani Allah, wataƙil ba tare da lura da cewa wannan abin nau'i ne na bauta ba. Da yawa sukan ɗauka in an yi maganar ibada, bauta ma Allah, to ya shafi bautar da ake yi da gaɓoɓi, irin sallah, irin hajji, irin umra da sauransu. Ita ibada takan shiga dukkan sassa da gaɓoɓin ɗan adam. Yadda gaba ke tashi ya bauta ma Allah, haka harshe yakan yi bautar Allah. Karatun Alƙur'ani ibada ne, tasbihi ibada ne, dukkan waɗannan askar ibada. Zuciya takan yi ibada, imani kai bautar Allah, tawakkali ibada ne, fatanka, tsoronka da dukkan nau'in waɗannan ibadodi duka ba a juyar da su ga wani in ba Allah. Shi yasa kalmar shahada take ɗauke da gaɓoɓi guda biyu. La ilaha illallah. La ilaha korewa ne, illallahu tabbatarwa ne. Kalmar shahada ba ta cika har sai waɗannan gaɓoɓi guda biyu sun tabbata daga wajen ma'abucinta, ma'ana wanda ke furta ta. La ilaha, babu wani abin bauta da gaskiya illallah sai Allah.
shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, duk wanda ya ce la ilaha illallah ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma ya kafirce ma abin da ake bautawa koma bayan Allah, to ba kadai ta Allah ba bauta ma Allah kadai ake bukata ba, sannan kore duk wani abu kuma da ake bautarsa koma bayan Allah, juyar da dukkan nau'ukan bautanka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa idan Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana akan bauta, ka dubi dukkan wuraren da suka zo cikin Alƙur'ani, kawai abinda Allah kan ambata bauta mishi shi kadai ne. Duk abin da aka rike sai ce min dunillah, mafalul ladina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka rike waɗansu ababa koma bayan Allah. Idan an yi maganar koma bayan Allah, nan ba a duba wane ne za a bauta wa koma bayan Allah. Annabi ne bai cancanta a bauta mishi koma bayan Allah, mala'ika ne bai cancanta a bauta mishi koma bayan Allah ba, wani salihin bawa ne bai cancanta a bauta mishi koma bayan Allah ba, wani waliyi ne bai cancanta a bauta mishi koma bayan Allah ba, gunki ne bai cancanta a bauta mishi koma bayan Allah ba. Bautar Allah hakki ne na shi kaɗansa. Duk abin da ke koma bayan Allah, walladina tad'una sai ce min duni, wato duk inda ya zo ba ya tsayawa cewa wane ko wane ko wane, kawai abun ba Allah bane, kawai bai cancanta a bautar shi. والذين تدعون من دونه waɗanda kuke kira koma bayan Allah ma yamlikuna min kitmir, ba su da mallakar koda kitmir. To wannan mallakar koda kitmir din, annabi bai da mallakar kitmir, malaika bai da mallakar kitmir, gunkin da mushrikai suke bauta mishi bai da mallakar kitmir. Dukkan abinda Allah ya zo korewa, a yanzu yahudu da nasara ai almasihu suke bauta, kai manzo ne na Allah, ɗaya ne daga cikin ulul azmi min ar-rusul, amma Allah ya ce wadda ke bauta mai kafiri ne. Yahudawa sai suke bautawa, to ba a kallon wa kake bautawa, abinda ake kallo wannan haƙƙin Allah ka juyar da shi, to sai a kalli wadda ake bauta mishi. Idan da yardarsa da izininsa ya zama cikakken ɗagutu, idan ba izininsa ba yardarsa ya barranta, abinda kai tarayya ba. Haƙƙi ne na Allah shi kaɗansa. Idan ka tsare wannan ka tsare mafi girman abin da aka halicce ka don shi. Idan ka yi sakaci da wannan, ka yi sakaci da rabonka na duniya da lahira, domin duk wanda ya mutu yana tarayya ma Allah, yana juyar da wata ibada zuwa ga wani Allah, to ya yi shirka, to ba shi da rabo a ranar alkiyama. innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda ya tarayya wa Allah ya mutu yana shirka wa Allah, yana bauta ma Allah tare da wani Allah, ko yana juyar da bautarsa ma wani Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Allah ya haramta mai aljanna, wa ma'awahu an-nar, makomarsa wuta, wa ma lizalimin min ansar, ay wa ma lil mushrikin min ansar. Sannan mushrikai waɗanda suke tarayya ma Allah ba su da mataimakan da za su taimake su. Shi yasa malamai suka haɗu akan waɗansu sharuɗa na la ilaha illallah. Domin da yawa za ka ga musulmi ne yana faɗin la ilaha illallah, amma a daidai lokacin kuma yana aikin da ke warware la ilaha illallah. Me ya kawo haka? Saboda bai fahimci la ilaha illallah a bisa ilimi. Wata ya same ta ne a al'adance. Saboda ka shi idan ya ce la ilaha illallah ya gama da maganar musulunci, zai iya duk abin da zai yi na shirka ba. Da yawa wannan yasa za ka sami musulmi ne ya yi imani da Allah, amma yakan iya kiran wani Allah lokacin da ya shiga masifa. Wani musulmi ne za ka samu yakan shiga ƙungiyoyin tsafe-tsafe saboda abin duniya,
wajen haɗa Allah da wani Allah, bautan waɗansu shaidanu, amma a hakan kuma yana sallah ana azumi da shi har yana fitar da abin shan ruwa. Me ya faru? Saboda bai san shara'in la ilaha illallah sa tana da sharuɗan da dole sai la ilaha illallah ta cika. Ai ko sallah akwai sharuɗan sallah. Alwala ma yana da sharuɗan sa. To kaga ko ba zai yi a ce ita la ilaha illallah haka take sake ba ta da sharuɗan da su suke tsare ta daga faɗawa warwara ko koma da baya. Saboda haka idan mutum ya furta la ilaha illallah shi sa Allah yake ta fa'alam annahu la ilaha illallah. Man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah. Ka sani kai ilimi bisa la ilaha illallah. Ka san menene la ilaha illallah. Suka ce akwai al'ilm al-munafi lil jahl, samun ilimi wanda ke kore jahilci. Musuluncin nan da ka gan shi yadda ka ga akwai kofar shiga to haka kuma akwai kofar fita. Yadda ka ga akwai kofar shiga to akwai kofar fita. To akwai bukatar dukkan musulmi da ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya san menene zai kayyade shi a cikin musuluncinsa ba tare da kafarsa ta yi rawa a musulunci. Duk lokacin da za ka juyar da wata ibada ɓangaren uluhiyya kenan, wani nau'i na bauta zuwa ga wani ko ka mishi tarayya cikin rububiyarsa, abubuwan da ya kaɗaita da su, halittarsu, gudanar da su, sarrafa su, ka juyar da wani nau'i zuwa ga wani Allah, ka yi tarayya ma Allah. Yanzu abin da ake bukata a tantance abin da ka yi na shirkan ƙarami ne ko babba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. A wata riwaya ce faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rai zai yi rantsuwa ya rantsa da Allah, duk wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka ko ya yi kafirci. Malamai suka ce wannan shirka ce karamar shirka. Ka ce yanzu abin da ake bukata abin da ka juyar din a tantance, to amma ka tantance cewa duk wani abin da yake ibada ne wannan hakkin Allah ne shi kadai, ba a haɗa shi da wani. To ka sani cewa mafi girman haƙƙi da yake kanka shi ne haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Kadaita Allah cikin sunayensa da sifofinsa, kadaita Allah cikin ayyukansa, kadaita Allah cikin duk abin da ya kallafa maka na bauta zuwa gare shi. Idan ka tsaye da wannan, idan ka tsare wannan, ka bautuwa har abada. Ya bani Adam, lau ataitani بقراب الأرض كفر ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. yace ya kai ɗan adam, inda za ka zo mini da cikin duniya na laifuffuka, a ce yau ka mutu duk laifin da ake a duniyar nan kai su, daga sama har ƙasa ka cika shi da laifi, yace sai ka haɗu da ni baka yi shirka da ni da komai ba, yace zan so maka da gafara cikin duniya da zai share wannan laifin da kai. Sirrin shi ne ka haɗu da shi baka mai tarayya. Wannan aiki na Allah baya hangwame duk abin da ka yi, in Allah ya ba ka tari ka tuba ka koma zuwa ga tauhidi kafin mutuwarka, to wannan ruwa ta shi. Amma in ka haɗu da shi da shirka, to nan kuma ta ɓaci mafi muni. Saboda ka ƴan kwana masu albarka, mafi girman abin da ke kanmu a game da al'amarin addininmu wajen alaƙarmu da Ubangiji,
wajen samun rabautuwa a gaba gare shi ranar gobe kiyama shine sauke mafi girman hakkin da ya dora mana. Ka sani cewa la ilaha illallah da kake furtawa, ka sani wannan kalma ta la ilaha illallah da kake shiga musulunci da ita, abinda wannan kalmar take nufi shine kadai ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Duk abinda Allah ya dora maka a matsayin ibada ba a juyar da shi ga waninsa ta dukkan bangarori na haƙoƙinsa, dukkan nau'i na tarayya. Karka kalle shi a ƙaramin abu, wani abu ne da zai iya haramta maka babban rabo a ranar alkiyama. Cikin suratul an'am Allah da ya jiro manya-manya daga cikin annabawa da manzannin nan sai ce wani ashirku da habita an kuma kariya, inda za su yi shirka da duk abin da suka aikata ya bace. So kullum ka dinga kallon tarayya ma Allah a matsayin mafi munin al'amari a cikin rayuwarka. Sannan abin da ya shafi tauhidi kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala mafi girman abin da za ka rubuta da shi a rayuwarka. Tabbas idan muka kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, muka kauce mu haɗa Allah da wani a cikin bauta, muka kauce mu yi ma Allah tarayya cikin ibadodinmu, muka kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da biyayyar mu, to tabbas rabo ta tabbata ta har abada. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kadai ne annabin manzon, shi kadai ne manzon al'umma. Idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Hausa ko Kanawa ne, ai ma'anansa ɗan aikin Allah, ba shi ne ake ce mai ma'aiki ba? Allah ne ya ba shi saƙon shari'an ɗungurungun ya kawo ma al'umma. Ya kawo ko bai kawo? Manzon shi kaɗai ne ko su biyu ne. Saboda haka duk abin da yake sunan musulunci ya kamata ya zama daga wajen wannan ma'aikin ka karɓe shi. Bai kamata a ce wani ne ya zo ya baka ba. Domin idan wani ne ya zo ya baka ba manzon Allah ba, to ne ko dai shi ma ta yarda manzo ne. Mun fahimta? Ko kuma kai ta manzantar da shi. Saboda haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne manzo. Daga wajensa shari'a ta zo. Shi ne ɗan aiken da ya zo da shari'a. Saboda haka duk abin da za a ce musulunci ne dole a samu daga taskarsa wannan sakon ya zo. Idan ka haɗa haka ka kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, ka shaidanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne na Allah, shine dan aikin, shine ma'aikin, shine ake bin sa ido rufe da ido buɗe, wallahi ka tsira har abada. Idan kai tarayya ma Allah ka tabewa ta har abada. Idan kai tarayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ka tabewa ta har abada. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Allah ya karbi ayyukan mu, Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. Wannan karatu da malam ya gabatar mana shi ne karatun farko kuma shi ne karatun ƙarshe a musulunci, da shi ne ake buɗe kowane karatu. fa'alam annahu la ilaha illallah falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. kuma da shi ake karewa. Man mata wa huwa ya'lamu أن لا إله إلا الله دخل الجنة. من كان آخر كلامه من الدنيا
la ilaha illallah dakhala aljanna. Da haka farkon al'amari tauhidi, ƙarshen al'amari ma tauhidi. Kun ga wannan karatu shi ne tsagwaron karatun da ya bambanta karatun ahlus sunna da ahlul bid'a. Ba wai ‘yan bid'a ba su iya karatu ba ne, ba wai ‘yan bid'a ba su da ilimi ba ne, amma ba yawan ilimin muke nema ba, a nan muke so a ce an karanta, an fahimta, an gane kuma an karɓa. Mu dai mun gode wa Allah, an karanta mana, kuma mun fahimta, kuma mun karɓa, kuma mun gane. Ni wallahi, inda a ce a cikin addinin Allah ba abin da na sani sai iya wannan karatu, na gode wa Allah ya ishe ni guzurin tsira a gaban Allah. Inda a ce ba abin da ka sani a musulunci, saboda iya abin da Allah ya ce ka sani ke. Fa'alam annahu la ilaha illallah illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Idan wannan kaɗai ka sani a addinin musulunci, wallahi ka tsira. Idan ba ahlus sunna ba, ba wanda zai damu da irin wannan karatu. An yi jiya, an yi shekaran jiya, an yi bara waccan, yau ma ana yi, gobe ma za a ci gaba da yi kuma ba za a daina ba. Kuma ba da wani karatun da ya fi wannan ballantana ya fi mana muhimmanci sama da wannan. Kuma kafa bihi sharafan li ahli sunnati wal jama'a. Ba da rabin suna ake gane ahli sunna ba, yawan magana akan wannan shi ke nuna kai ahli sunna. Amma ba wanda ya isa ya zo ya zage damtse ya zo gaban mutane yana ta magana akan irin wannan, ya jawo ayoyi irin wannan, ya jawo hadisai irin wannan, ya yi bayani irin wannan, sai in ya yarda da kansa da cewa tauhidi kadai zai karanta. Amma duk wanda ya san idan an kawo tauhidi za a haɗa da wani abu, to ba zai yi irin wannan karatu ba. Mun gode wa Allah akan wannan aƙida, akan wannan manhaji. Kuma muna roƙon Allah yadda ka ɗora mu a kai ka sa har zuwa ƙarshen rayuwar mu akan wannan tafarki. Wato darajar da take cikin wannan karatun shi ne kusan annabin sallallahu alaihi wa sallama ya ba da garanti na samun aljanna. Kowane irin laifi kake aikatawa a duniyar cewa akwai sa ran Allah zai maka rangwame in dai kana da wannan karatu. Allah madaukakin sarki shi ya faɗa da kansa, yanzu malam jaja. Hadisi ne ingantacce na Abdullahi dan Abbas, hadisi ne kudusi, ba ma annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da bakinsa ba, ya ce ubangiji na ne ya ce in gaya mu. Ya ce ya kai ɗan adam, lau ataitani bi qurabil ardi khataya, da za ka zo ka same ni a ranar kiyama kana da laifukan da sun cika ƙasa. Allah gafarta malam, ni dai ban san lissafi a wani calculator da zai iya baka lamban adadin kwayar garin ƙasa ba. Kuma ban san mutumin da za a iya ba shi tsawon kwanan da zai yi laifin da zai kai yawan garin ƙasa ba. To ya ce da a ce laifinka zai kai yawan garin ƙasar duniya, in dai ka zo ba ka shirka, in dai kana da tauhidi, la ataituka bi qurabi maghfirah. Sannan ya ce sun malakika ne la tushriku bi shay'an ghafartu laka wa la ubali. Ya ce zan yafe maka kuma ban damu ba saboda laifin dama ba zai cutar da ni. Yana nufi yana iya baka aljanna kyauta ko da baka yi aikin aljannan ba. La ilaha illallah ba za ta iya saya maka aljanna. Yaushe za ka bari a barka a baya akan wannan karatu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi ne cikin sahihu Muslim na Jabir ɗan Abdullahi.
yace man mata wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu baya shirka sai ya shiga aljanna. Don Allah ahli sunna muna shirka, muna dai laifuka, muna yin nan muna yin can muna taɓa nan, amma don Allah akwai abin da muke tsoro sama da shirka. Kama za mu shiga aljanna in Allah ya wannan ba da baki na bane fa, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa in ji Jabir yace man mata duk wanda ya mutu man kaza kaman wa matu fi dani ma'an kullal umumi ya bukayya fasma. Kowa in dai ya mutu baya shirka dakhala aljanna sai ya shiga aljanna. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ra'ayi yake ba da gaske ne. Shi baya maganar wasa, in ya faɗa gaskiya ne. La yakhruju min fihi illa haqq. Ba abin da yake fita daga bakinsa sai dai gaskiya. Yace wa man mata wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala aljanna dakhala an-nar. Duk kuma wanda ya mutu yana shirka da Allah da wani abu sai ya shiga wuta. Wallahi manzon Allah yayi gaskiya. Kowane ne ya shiga cikin bandin nan, in dai yana shirka da Allah wallahi sai ya shiga wuta. Yana fassara abin da ubangijinsa ya ce, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda yake shirka da Allah to haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna wa ma'wahu nar, kuma ba zai zauna a waje kadai ba baya aljanna, sai ya shiga wuta. Wa ma lil zalimin min ansar, kuma ba wanda yake sai ya taimake shi in ya shiga ba zai sake fita ba. Wani yana kyana ce shirka, wai menene shirka? Shirka karka ɗauka shi ne ka fita a musulunci. A'a, fita a musulunci kafirci ne. Shirka kuma ana iya yin ta a cikin musulunci. Wanda ya ce ana yi shi ne Ubangijin da ake masa shirka. Ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Da yawan mutane sun yi imani da Allah amma suna shirka. Ashe kun yarda ana iya yin imani amma a shirka. Dama duk wanda kaga ya yi shirka, dama ya haɗa tare da imani ne. Idan babu imani kwata-kwata sunansa kafirci. Amma idan akwai imani, sai aka haɗa imanin da kafirci suka haɗu, to shine sunansa shirka. Shine alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Ashe akwai imani kuma ana iya samun amanu wa labisu imanahum bi zulm. Shine sun yi imani kuma sun hada da kafirci, shine shirka. Galibin mutane suna yin shirka, waɗansu ta yadda suka sani, waɗansu ta yadda ba su sani ba. Yaya ne shirka? Idan ka yi imani da Allah, kana sallah, kana azumi, kana duk abubuwan musulunci, amma idan ka zo roƙon Allah, sai ka roƙi Allah kuma sai ka roƙi wani ma tare da Allah. Ina tambayar ku, ana yin haka a cikin musulmi ko ba a haka? Yanzu dukkan musulmi ne idan sun zo roƙo Allah kaɗai suke roƙo, ko suna haɗawa tare da wani Allah ya ba su, wancan ma yana da matsayin da zai iya ba su, akwai ko babu? Wannan shine shirka. Kar ka ɗauka ana magana an ce mushrikai, ana magana akan waɗanda ba musulmi bane. A'a, sun amsa sunan musulunci amma sun yi shirka sai ya ɓata musulunci. Daga cikin abin da ake nufi da shirka shine shirkul mahabba, ƙauna. Irin yadda ake ƙaunar Allah, irin yadda ake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a samu wani ma ana masa irin wannan ƙaunar, ta yadda idan Allah ya ce a yi ana yi, shi ma idan ya ce a yi ana yi, ba sai an buɗe Qur'ani an gani ba, ba sai an buɗe an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ba, tunda wane ya ce a yi za a yi. Ta yi wannan ma ya faɗi nasa daban, annabi ma sallallahu alaihi wasallama ya faɗi nasa daban, amma ana iya cewa wancan ɗin ya fi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wannan abu shine shirkul, wannan abun shine wato abin nan shine ashirku fil mutaba,
shirka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin biyayya, yi wa Allah wancan kuma shine ashirku fil mahabba ko ashirku fil ibada. Idan dai kaunar da kake wa wani ta kai irin wannan kaunar, to kai ma mushriki ne. Sune wanda Allah ce wa minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah. Allah bai kore cewa wani ma yana musulmi na gaske ba yana son wani ba, amma son Allah ya ɗara son kowa. Yana daga cikin inda ake yin shirka shine a wajen alkhawf war raja, shine idan akwai wanda kake jin tsoro cewa yana da tasiri a ranar kiyama da zai iya sa idan baka bi shi ba za ka tsira ba. Idan akwai wani kuma da kake tunanin cewa kana fata a wurinsa za ka iya samu, har ka ji ma wani yana cewa akwai wanda idan ka gan shi, ganinsa kawai ya sa ka samu rama a wurin Allah. Amma mun ga wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har suka yi mu'amala mai kyau da shi, bai taɓa cutar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, amma saboda bai yi imani da shi ba dan wuta ne. Yanzu idan ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kadai bai sa ka zama dan aljanna ba, yanzu akwai wani mutum da za a ce in an gan shi an zama dan aljanna? Wannan shine arraja, sa tsammani da fata akan wane zai baka ko wane zai baka. Yana ɗaya daga cikin kuma hanyoyin da ake shirka, shine ya zama wani abu da ake bauta wa Allah da shi, sai ya zama idan ka zo za ka yi wa wani ma wanda ba Allah, ko mene ne wannan abu. Yanzu kiristoci masu imani ne a wurin mu ko kafirai? Kafirai me yasa suka zama kafirai? Saboda Annabi Isa ne. Don Allah suna yin sallah ne su yi masa sujada, suna yin rubutu gare shi. A wasu abin da suke yi, za su yi addu'a ne sai su a cikin sunansa mai ceto, sannan sun ce shi ne zai cece su. Waɗannan abubuwan da suka faɗa, shi yasa Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ya ce sun zama kafirai. Yanzu idan a cikin musulunci aka samu wani kuma ya nada wani wanda bai kai ma Annabi Isa daraja ba, ya masa shi dai sha a ce shi musulmi ne. Saboda haka addinin musulunci ma'anarsa shine ka kadaita Allah shi kadai. Ma'anar kadaitawa ba wai ana nufi ka yi sallah gare shi kadai ba, a'a dukkan wani abu na ibada. Ul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan shine zai saka zama musulmi. Saboda haka ahlus sunna ku gode wa Allah. Wannan haja ne ta kuce, alhamdulillah. Amma muna tallanta da kowa, wallahi tallahi tsananin kauna irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa al'ummarsa, ita ce muke so mu gada, mu yi kauna wa dukkan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa su gane wannan karatu. Allah ya sa al'ummar Najeriya su gane wannan karatun. Da kaɗan, kamar yadda aka fara sunna da mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, yau gashi an cika Najeriya, kun cika nan masallacin, da yardar Allah wata rana an yi kusa dukkan ahlus sunna. Da yardar Allah an yi kusa duk Najeriya ahlus sunna ne. Matuƙar ana ci gaba da irin wannan karatu, ina tabbatar muku wallahi ku jira za ku gani. Da na ɗiba shekara 20 yanzu na rage ba. Allah ya so ya yarda kowa sai ya zama ahlus sunna. Allah ka kashe mu akan wannan hanya. Allah ka ƙara rayar da mu akan wannan hanya. Malam yayi mana magana akan la ilaha illallah. A cikin wannan karatu kun fahimci la ilaha illallah amfanin ta gare ka ba shi ne iya faɗar ka ba. Akwai wanda ya fi kowa iya tajwidin faɗar ka. Akwai wanda ya fi kowa iya waƙar faɗanta.
amma la ilaha illallah ba shi ne fadar ka kadai ba, akwai waɗanda suka faɗe ta suka zo mutuwa amma ba ta yi musu amfani ba. Hatta idan adraka hulgaraku qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Ai shine ma'anar la ilaha illallah, amma ta masa amfani. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Kaji annafi da al-ithbat ya tabbata, amma falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. To haka idan zaka yi a yanzu ne zaka yi, kar ka ce zaka tsaya ka jira har sai lokacin da mutuwa ta zo maka. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ka rayar da mu akan tauhidi, amin. Rayar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karbi aikin mu na kwarai, ka gafarta mana kurakuran mu. Wannan shi ne karatun yau, kuma da nan muke dan ba da dan takaitaccen hutu. In Allah ya so ya yarda za mu dan kara gaba da malam sai mun dawo insha Allah. Idan aka kammala, don Allah ina ba ku hakuri masu son gaishe don Allah ku yi hakuri. Babban sakon da Allah ya ce mu ba ku shine wannan, kuma mun ba ku ba ruwa. Sauran abin da musafaha da waye duk ba zai yi ba za mu iya gamawa da kowa. Don Allah ku yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.